السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم أخرجنا من ظلمة الوهم وأكرمنا بنور العلم. اللهم أفتنا بفضلك ويسر علينا وكذا رحمتك. رب زدني علما وأقلا وفهما على قراءتي كتابك الكريم وكلامك الكريم بلاك رب العرش العظيم. da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka amin alfarmar shugaba sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa muna muku barka da wannan lokaci da fatan kowa ina cikin ƙoshin lafiya. Alkarin da cikin wannan rana Allah ya sa damu da ita alfarmar sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sharin kuma da cikin wannan rana Allah kare mu alfarmar annabi. Ɗan uwa muna kowa da kowa fatan alkhairi. Kuma bukatun kowa na alkhairi Allah biya mar duk wanda suke bugo mana waya kan bukatunsu da wanda muka manta da wanda kuma ba mu manta ba Allah kafi mu sani to Allah ka biya musu alfarman sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muna nan kuma muna ta addu'o'i da yardar ubangiji insha Allah duk wanda ya ga al'amuransa abubuwa ba su tafiya yadda ya kamata to ya dage da addu'a kuma muna taya shi da yardar ubangiji shine fa mafitar mu a yanzu hakan din nan. To yan uwa wannan sirri ne da mai albarka, wannan sirri kuma da muka kawo muku shi wannan sirri ne na mallaka to da yardar ubangiji yan uwa wannan sirrin ku amfani da shi za ku ji daɗin sa. Sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allah kuma yadda ya kamata ma ka rubuta haka to da yardar ubangiji fa za a samu nasara in Allah su yarda saboda ke komai Allah ne mai yi to kuma Allah zai yi inda an yi kini da shi din to zai yi in Allah su yarda saboda wannan sirri mujarrabun ne kuma kamar da muka muku yi hakan din nan to insha Allah ku jarraba ku yi shi ana yin sa ne kamar haka ana rubuta shi in aka rubuta shi kafa ɗaya shi a rubuta waradallahu lazina kafaru kafa ɗaya in aka rubuta kafa ɗaya a rubuta waradallahu lazina kafaru kafa ɗaya za a yi shi ne kafa 43 amma tsawon sati ɗaya sha ake yi za kuma a yi wuridin wallahu galibin alamar shi 1111 wuridi duk da aka yi wannan in aka sha to sai a yi kun wuridin wuridin wallahu galibin alamar shi kafa 1111 duk da aka wani rubutun in aka sha za a yi wannan wuridin insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya samu dace, Allah ya yi mana jagoranci.